Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So kamar da kuke gani wannan ita ce gona ta wato ta mining inda yan baiwa suke kokarin neman abubuwan ta goma shi. So jama'a barkamu da zuwa wannan tasha ta Abubakar GPRS Online Tech. Za mu dan yi karamin bidiyo ne jama'a game da wani matsala wanda yake damun mu wanda kuma da yawan mu san da shi ba. So har ga Allah wannan abin da nake so ne magana akai, kada kowa ya yi wasa da shi. Daga zaran ka yi wasa da shi, in Allah ya kawo wani ibtila'in ka rasa wayanka ko kuma aka sace wayanka, to lallai za ka tafka asara. Kar ku manta wani mining da muke din akwai mining da suke akan Telegram na application, akwai kuma wayanda wallet ne already suna na akan blockchain, sannan kuma an ɗauko su an ɗora su akan Telegram ana yin mining din su. Dukkan su suna da passphrase, kama a ciki akwai Momo AI. Kun ga Momo AI yana da passphrase nashi. Bari mu ƙara duba wani. Akwai sai wanne kuma akwai Hot Wallet. Kun ga Hot wanda ake cewa Nia Wallet ita ma tana da nata passphrase din. Sannan sai wanne bari mu ƙara dubawa. muna kan dubawa kan kun ga Web Wallet ma ita ma tana da passphrase ɗinta. So bari mu gani sai wanne kuma ga Hold Wallet ita ma tana da passphrase ɗinta. Haka zalika Pixel Wallet ita ma tana da passphrase ɗinta. So gaskiya tsakanin da Allah abin da yake faruwa shine idan mutum bai ji haɗa passphrase ɗin shi ba, to duk lokacin da kai wafin wayanka Telegram ɗin ne ya sauka akan wayan nan ko bisa kuskure ne, wallahi baka da passphrase, wallahi ko dubu nawa kake da shi a ciki, kai ba wai magana ma tukunna a ce wai dubu nawa kake da shi ba, kuɗi ba, sorry mining ba, wallahi ko kuɗin da ka sa ka sai asset ne na crypto ina cikin wallet yake kuma baka da passphrase din wannan wallet din, wallahi ka rasa shi kenan har gaban abadina. Wannan shine bambancin da yake tsakanin centralized exchange da kuma decentralized exchange. Centralized exchange sune exchanges, wato crypto exchanges, kun gane. Decentralized exchange kuma sune DEX. Su wannan su ne wallet da ake da su wanda suna na akan blockchain, wanda su idan ka rasa passphrase ɗinka kidin shi da komai a hannunka yake, idan ka rasa wallet ɗinka ka rasa kenan. Shi kuma centralized exchange za ka iya ka rasa password ɗinka, in kana da email ɗinka da su waye za su recover maka. Wani lokaci har email ɗinka ma ko ya ɓata da sauransu, in kana da bayanai gamsassu ka bi ta hanyar support ɗinsu za su gyara maka. Wannan shine bambancin da yake da kyau mutanen mu su gane. So abin da nake so da ku a nan gurin shine, yanzu misali bari mu zo mu bude kamar Momo AI mu fara kan shi ku ga yadda abin yake. Ko kuma misali bari mu zo mu kan Hot, ga Hot Wallet bari mu shiga shi ku ga yadda abin zai faru. So idan ka zo ka kai launch nashi haka, so gashi yana booting zai bude kenan ba yawwa. Daga zaran ya bude maka, abin da zaka zo ka fara yi shine zaka zo ka settings, gashi na a sama nan kun gan shi settings, zaka zo ka taba. Idan ka taba shi kun ga seed faras kun gan shi. So in ka zo ka taba shi haka, so kun ga yanzu ba zan bude shi saboda kar wani ya ga seed faras yana je kwace min wallet ba, kun gane. Amma misali yanzu idan ka zo ka danna nan gurin, idan ka zo ka danna show, in ka zo ka danna show credential zai bude maka su, kun gane ko. So sai ka danna nan gurin ka zo ka kwafa, kun gane, ka zo ka kwafa ga private key ɗinka shi ma za ka yi kwafa shi, amma dai wannan shine kawai wallet ɗinka seed faras. So kun ga wannan kenan. So bari mu koma kuma ɗaya daga cikin wallet ɗin da muke da su, kamar misali mu ce Momo AI. So ga Momo AI nan gurin, yanzu misali in kana mining din Momo AI ne, zaka zo ka shige shi haka. Idan ka shige shi zaka zo ka kai launch nashi kamar yadda aka saba. So kuna gani ai wani lokaci shi yana da dan nauyi haka na Momo AI, so maybe ya dan yi bata mana lokaci, amma dai gashi na kuna ganin shi zai bude. So kuna gani gashi kun ga bude. So kun ga kai tsaye kawai zan ta wannan gurin, kuna gani ba. So kai tsaye zan ta wannan gurin mi din nan, na zo na danna nan gurin haka. So kun ga ya bude, sai yanzu nan gurin arrow din nan, Sol Wallet din nan, shi da asalin shi Solana Wallet ne ma wannan suka amfani da shi kun ga shi. So kun ga yanzu zai bude, kun ga shi ko. So wannan wallet address nashi ne, wannan wallet address nashi ne. Sannan kuma ga private key, ko sun canza abin ne ma bari gani. So na ma manta ba, bari mu gani shi. So guys, kamar yadda kuke gani yanzu haka, so kamar yadda kuke gani idan ka zo ka nan zaka copy private key naka, private key naka passport naka kenan. So zaka yi zuwa ka je ka sa kan kowace irin wallet ne. So guys, kamar yadda kuke gani shi wannan gurin shi kamar Momo AI gurin password din shi ma sai ka sa gurin private key din shi ma sai ka sa password kafin ya nuna maka. So kamar yadda kuke gani, so kun ga na sama ba daidai ba, bari ƙara. So kuna gani yanzu na ƙarasa password din, kun ga bude. So yanzu daga nan gurin kawai in ka zo in ka copy zaka je ka sa kan ko Phantom ko Soulfire wallet da kake cikin Solana wallet zaka yi zo ka je ka saka akai. So kuna gani haka kenan.
so haka zalika yanzu misali zamu je mu duba asalin web wallet mu ga yadda shi ma a ina nashi yake. So kuna gani ba, so web wallet shine wani da muke ga muku kwana, wani nake ga muku kwana baya cewa dole sai ka sa gas fee. So kuna ganin shi gashi yanzu haka zai bude gas fee na Sui ake sawa don saboda shi yana kan Sui blockchain ne. So kun ga yanzu daga zaran ka zo kanan zaka taho kanan gurin kai tsaye, kuna gani a gurin dungun nan haka idan ka danna kun ga wannan receiving address ne. Idan zaka turo Sui nan zaka zo kai copy sai ka tura mutum sai turo maka Sui ɗinka. So kuna gani, so zaka zo ka taba nan gurin yanzu, bari mu zo mu gani. So kun gani, kun ga seed paras, yanzu zan taba mu je mu gani a setting yake daga gefen dama. Bari mu koma ba saboda ku gani mai kyau. Kun ga gefen nan gurin yanka guda uku nan zaka zo ka taba a cikin web wallet ɗinka. In ka taba shi sai ka zo ka clicking nan seed paras ɗinka. Kuna gani ai in ka taba shi haka, so yanzu inda zan danna nan gurin idon nan, so da zan ga private key na a sama, zan ga seed paras ina, amma kawai in ka zo kana zaka zo ka copy ne sai ka je ka ajiye ko ka yi screenshot duk yanda ka ga dama zaka je ka yi da shi. So kuna gani, this is very important. Sannan mutum idan ya yi screenshot akwai kuma inda zai zo ya ajiye akan Telegram. Kuna ganewa akwai inda ake saving abubuwa akan Telegram, hotuna da sauransu, wani san cewa da yawa ba su sani ba. So idan ka zo ka nan gurin yanka ukun nan zaka zo ka taba shi haka. So kuna gani ai zaka zo ka taba na save messages, kun ga shi nan shi zaka taba. So kuna gani ai, so yanzu misali sai yanzu na rubuta wani abu ko kuma bari je na attach wani hoto daga cikin hotunan da suke cikin waya na, bari mu gani. So ku gani, kun ga yanzu kamar wannan hoton in na zo na ajiye shi a nan gurin, kun ga na shigo da shi, to ya riga ya zauna kenan har gaban abadina. Duk lokacin da na tashi ko da Telegram ina ko da waya na ta bata ko barawa ya sace ko da a ce na yi butun waya na cikin rashin sani ko ma cikin sani ne, duk lokacin da na zo dawo da Telegram dina zan zo samu shi. Haka zalika password din da in ka samu ka ajiye shi akan wato asalin Telegram ɗin ka ga saving na shi, to insha Allah yana nan har abada. So wannan shine hanyar da mutum zai bi cikin sauki ya ajiye password din shi ko wani document mai muhimmanci akan Telegram pertaining mining. So this is very very important. Sannan kuma akwai yanda ma mutum zai yi, ya yanzu kun ga wannan folder ce na bude na sa mining dina a ciki. So shi ma zama ku bidiyo akai ku ga yanda ake yi. Fatan da shine Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu ci moriyar wannan abin da muke yi. Amin summa amin. Kar a manta da Allah ai subscribing, da Allah kuma a danna mana ƙararrawa a wannan channel tamu ta Abubakar GPRS Online Tech. In kun duba za ku ga cewa tashin jaririya ce tana buƙatar taimako, sai ma in ce dan Allah saboda kada mutane su gajiya, bai wuce taimako ba. Masha Allah, na gode. Saboda ta wannan hanyar ne kadai za a iya yada bidiyoyi mai yan uwa wanda kun san ba kowa bane yake da, har ga Allah yake da wayewa da ilimin da zai iya samun wasu abubuwa akan lokaci, amma ta hanyar yadawa din sai ku ga insha Allah an dace. Allah zai samu dace. Na gode sosai.